AK Sniper TV gidan al'umma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So kamar yadda kuka sani yau insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi waka, wato har ka yi wa kanka amshi a cikinta, kuma bayan ka gama ka sa mata autotune. So mu je zuwa cikin shirin namu ba tare da bata lokaci ba kamar haka. Kuna gani wannan kan plus din, alamar plus wannan da nake tabawa nan zaka dangwala domin ka je ka dauko kidanka. Misali sai ka shiga nan gurin. So kun ga wannan ita ce kidan da mu muke so za mu yi amfani da ita, sai mu dauko ta kamar haka. Kun ga ta fita waje sai ka danna back. Misali sai ka danna wannan plus din, shi sai ka danna wannan waje na ƙasa domin wajen da shi za ka yi amshi. Iska yayi yawa ya ki dauka, ba matsala, bari mu yi cancel nashi ajiya hakan saboda sai mu shifting nasa. Misali sai ka fara yin recording naka kamar haka. Aya to ashe maciji baka da sabo, ko wata baka sai yayi gyambo, mai bani shi nake yi wa bauta, wani sani ko ban yi wa bauta. Gaskiya ne, iye gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. In ba ku manta ba, a baya na nuna muku yadda za ku yi recording, ku yanka abin nan ku dinga seta shi ya dawo daidai. In ba ku manta ba, so a nan ma kamar yadda na nuna muku tun haka yake. Sai ka yi play misali. Masha Allah. Sai ka ƙara bolin domin ka ji. Bari mu mai da bolin ku ji. To ashe maciji baka da sabo, ko wata baka sai yayi gyambo, mai bani shi nake yi wa bauta. Sai ka danna nan gurin. Misali sorry domin ka je ka yanka. Ba ku manta ba, ko a baya na nuna muku yadda za ku yanka shi. Sai ka danna delete wannan. In ka danna delete sai shi kidan ka hada sa kamar haka. Shi kidan za ka hada sa, sannan shi kuma wannan sai ka yanke bayan saboda iskan ya fita. Shi ma wannan haka sai ka zoom in nashi domin iska ka ciccire iskan, sai ka dawo nan shi ma kamar haka. To shi ma sai ka danna delete wannan. In ka danna kidan sai ka hada shi, sannan ka danna wannan din shi ma ka maida shi baya haka. Nan ma ka masa haka. So kuna gani, ina fatan kuna fahimta. Nan ma sai ka mata haka. Nan ma kuma ka mata haka. Sannan shi kuma kidan sai ka hada sa. Sai ka zo nan. In ka zo nan za ku ji can maganar ƙarshen mu muke bukata, inda yake cewa gaskiya ne. To shi nan muke bukata. Nan ma sai ka cire shi. Nan ma ka cire shi kamar haka. Sai ka haɗa kiɗa. So mu maganar ƙarshen nan inda yake cewa gaskiya ne, in ba ku manta ba, to ita muke bukata. Misali ina take ne? Ga ta nan wannan. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wajen muke bukata. Wajen muke bukata. Wajen muke bukata. Sai ka danna shi ka yi baya kamar haka. Idan ka yi baya kamar haka, nan ma sai ka yanke ta kamar haka. Idan ka yanke ta kamar haka nan shi ma sai ka cire nan. Ka yi baya kamar haka. Wannan ma ka yi baya. Sai ka haɗa kiɗan. So shi wannan da muka ɗauka shi muke so, wannan shi muke so mu ɗauka mu yi amfani da shi. Sai ka danna skip. Ka danna skip sai ka dawo baya. Misali bari mu zoom in nashi koma ƙarami.
don mu gane ina muke so mu ajiye. Misali kun kalla wannan dango wannan wajen nan, so mu anan muke so mu ajiye shi. Shine amfanin ajiye recording na ƙasan nan sai ka danna shi kamar haka sai ka ajiye. Kun gani ya zauna kamar haka. Bari mu sake maida shi baya. Kun gani sai ka yi zoomin nashi zuwa baya. Misali bari mu gwada play nashi mu ji. Da sabo gaskiya ne ko wata sai nan shi ma na gaban nan sai ka yi haka ka ajiye shi kamar haka. Aka sai gyambo gaskiya ne. Shi ma wannan ba mu cire shi ba, bari mu cire iya wajen. Shi ma sai ka danna masa delete kamar haka sai ka zo ka baya. Nan ma sai ka mata haka ka tura ta zuwa gaba. Sannan kiɗan da ya rabu shi ma sai ka haɗa sa kamar haka. So kun gani yanzu misali amshi ya riga ya zauna. Bari mu maida sa baya ku ji gaba ɗaya. Misali aya to ashe maciji baka da sabo gaskiya ne ko wata baka sai gyambo gaskiya ne. Mai bani shi nake yi wa bauta, wani sani ko ban yi wa bauta gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Bari mai maida mu ji. Gaskiya ne. Mai bani shi nake yi wa bauta, wani gaskiya ne. Masha Allah gaskiya ne. So sai ka danna abin nan, ka danna wannan angle ɗin misali domin mu je mu gyara sa, mu cire iya murya mu gyara. Kun gani sai ka ajiye iya magana ɗaya ne zai dinga mai ko wata ba ka sai gyambo ko wata ba. So sai ka danna nan gurin. In ka danna nan za ka zo ka wajen slow wannan. Kun ga slow wajen za ka danna solo. So wajen zai zama na ya cire kiɗa iya muryar ka ce za ta dinga juyawa, kai kuma sai ka tafi domin ka je ka gyara ta. Ka sai yayi gyambo ko wata ba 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 ka sai yayi gyambo ko wata ba, inda koda baka yi ta da ƙarfi ba zai mai da kamar ka yi ta da ƙarfi kana ihu ka yi ta. Na saboda waka ba wai ihu ba ce waka, za ka yi ta hankali sai a ɗaga ka ji ta dawo kamar ihu. Misali bari mu je. Ba ka sai yayi gyambo ko wata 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 ba ka sai yayi gyambo. Sai ka sake danna plus sai mu je domin mu rage mata ƙarfi. Wato ƙarfi sai ka ji murya kana waka tana ba. To akwai inda za ka shiga ka rage don sai ta dawo high. Misali nan za ka danna. Kun gana wannan shi za ka shiga sai ka shiga. Bari mu yi play misali. Ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata. Kun ji ta rage ta dawo high sai ka sake zuwa nan. Yanzu ina ya rage mana. So mu ba wani hauka muke so mu sa mata ba. Sorry, kafin ka saka wannan da na sa yanzu akwai inda kake buƙatar sa wato autotune kenan. Bari mu kashe wannan ɗin da muka saka yanzu. Kun gan shi mun kashe sa. Bari mu je mu dan mu ɗauko autotune. Kun gan shi wannan na farko shine autotune. Kowace waka dole sai an sata. Misali bari mu play sai mu sashi. Ba ka sai yayi gyambo ko wata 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 ba. Daidai da wanda zai setin muryarka. Ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba. To mu muna da wanda muka riga da muka seta. Misali bari mu je mu ɗauko sa. To mun riga da mun mai saving nashi. Kun gansa ya riga da ya zauna. Za ku ji yanzu ta daina farfarfar inda take. Ba ka sai yayi gyambo ko wata ba ka sai yayi gyambo ko wata ba. So ta riga da ta hau auto mu kenan. So yanzu me ya rage maka?
mu dama ba wani hauka da yawa muke so mu dan sa mata ba. Misali bari mu ka sai yayi gyambo ko wata ba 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 ka sai muryar taka take. In har muryar taka ba ta zauna daidai ba, wannan lambobin da kuke ga ya nuna D hash 4 wannan ba zai kawo sa ba. So sai ka je ka misali ina ya rage mana, dan ba wani hauka muke so mu sa mata da yawa wanda har za ta fita akan ku ba. Misali yanzu sai ka danna inda zai dinga maimaita muryar bibi yayi gyambo ko wata ba ka sai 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 yayi gyambo ko wata ba ka sai. Yanzu ka riga da ka gama abin da za ka yi sai ka yi back nata kamar nan haka.